suturta ni ya rabbi karan imani. Idan makiya Allah ya rabbana ka azurta ni. Idan na da waka dukkan gari sai an sanni. Ba dan na kai ba alfarmar mai alfarma. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Ka kagi salatin kagun annabi manzanka. Mai matsayi shine shugaba na ma'aikanka. Ka sa alaye har asahabu sun fi ka. Tsaya da kafata ya rabbana kare ni kyarma. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Ka san min duk sauti mai gangana wa ka karo. Domin ba na so a gidan yau kai mun kauro. Wakar aure ce na ga yau sun wuce kauro. Sun tafi bauta duk aljanna muke nema. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Shirya biyayya Maryam ko da ban furto ba. Iyaye sun yi tirenin ni shaida ba wai ba. Hakan nasara ne na san kuskure ni ban yi ba. Zaman tare Maryam dole sai an shafa ma. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Rike ango Maryam ku je kan taburma. Dan daga yau na san kun bi yancin mai gulma. Auren soyayya shi aka daura al'umma. Wata rana yaro za ki goya kema. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Gunka na juyo ango yau zan yi tuni kai ma. Ga Maryam ta zo ka sanya ta handama. Ta furto dangi allishan da take nema. Kada ku yi rabuwa mu mun roƙi alfarma. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Babbar rana ta zo wadda ba za ku manta ba. Ku sha zama ko kuma ki duk ba laifi ba. Ribar aure so in har ba ku manta ba. Mai hasada har abada ba zai dace ba. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Mun sanyo kaya mun shiga ta alfarma. Mata na ta rawa suna yin tagun girma. Na watsa daloli abun malam ba dama. Lallai kin dace yau Maryama. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Amarya Maryam ce da ango kin dace. Kuyo ta kun girma kun yi shigar alfarma. Ga dangi sun kama rawa ba komai ma. Ni ma na zo murna abokai da kawaye ku ta kun girma. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Gaisuwa ce zan koma gun dangi ko ba duba. Manta iyaye ba kauna duk ba su mance ba. Sun miki yau kara ko da ban ce komai ba. Sun gama yin nasu allicen da suke nema. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Ubana amarya Malam Muhammad gaishe ka. Uwa ta amarya Hajiya Maimuna san barka. Aunar da kuke wa amarya sai dai ayi san barka. Mun zama jiko ku kai ta ɗakin alfarma. Abun murna ya zo Maryam shike da ke ma. Kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma. Yayan nan amarya har kan ne san barka. Hajiya Hauwa yau ta yo murna. Yaya baban gida shi ma ya yo murna.
murna Abdul shi ma ya murna aure Ahmad yau na ganshi yana yin takun girma abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma jikoki su ma yau na gansu sun murna aure Abba Mustapha ya murna mami ta yi murna aure Hajiya ta murna Sadiq shi ma ya murna aure ai manye murna Anwar na ga yana murna aure mai da ta murna ita ma yau ta zo murna abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma Umma Zuwaira na ga yau ta yo murna aure yaya ta sallah Hajiya Abu tana murna aure mama bakuwa na ga yau ta yo murna aure hadda mutanen Bauchi duk yi mana alfarma abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma an ta hari na ta murna Hajiya na tana murna aure mama Sadiya ma ita ma yau ta yo murna aure dukka sun taru a bikin Maryam yar gata aure lallai rana ce wadda ba za mu manta ba abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma bangaren ango yau su ma na ga suna murna aure Malam Isa ma yau na ga yana murna aure Musa Idris shi ma ya yo murna aure Haji Nuhu Haji Sha'ib yau bai fasa ba abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma Hajiya Maimuna yau na ga yau ta yo murna aure ga kuma magambo da mata murna aure Mariya ta murna har Asma'u sun murna aure a bikin duka Maryama da Alhassan ba wasa ba abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma Ibrahim ya murna ya haya shi ma ya murna aure Badamasi ya murna fadari ya boya yo murna aure Kanina ya murna sai billahi ya murna aure bikin Maryama abokanai ba ku fasa ba abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma kawayen amarya su ma yau na ga suna murna aure Zainab ta murna Amina ta yo murna aure Shira ma ta murna har Hafsat ta murna aure Ummi ta murna abin nan ba wasa ba abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma mun abuwa dangi dai da duba sosai ba aure Sani Bala shi ma awwalle na ga ya tattaka aure Yusuf ya murna Abdulrahman yana murna aure Khalid ya murna a bikin Maryam yar gata abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma ni na rubuta ta Mahmud Muhammad yayanta aure duk mai nema na lamba ta ya kirawo ta aure 07033 sanya ta aure 07462 shine karshen ta abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango Alhassan shine alfarma abun murna ya zo Maryam shike nake ma kin tafi gun ango alasan shine alfarma abun murna ya zo Maryam